اتق الله حيثما كنتم على هذه الارض. انت تشوف البنت في الطريق اما تكلي لازم بنت تقول سامبا ان الله ومحمد رسول الله. Mana. Lafiya malam. Lafiya ƴan mata. Ganin ki ne ina son ki. Shine nake so ki saka min nan baki ana. Dalla dube kawai kai hakan so na kake dube ka diddauda. Okay, normally ba za ki soyayya da mai dauda ba kenan. Kuma zan gani baki saki wuce ta wajen nan ba sai kin saka min nan baki a cikin. To wallahi baka isa ba dan haka ba zan baka lamba ta. Ki a cikin wani. subhanallah ya me kake a wajen nan kana zama kanka a can wurin kana iskanci me kake a nan wurin Kuna ji wato na ga wannan yarinyar ne ka gane kawai sai ta sace mu wani dan kusumbin kaunar da ya fito akan doran zuciya ta na kauna kai daga ganin ka barawo ne yanayin yan kidnappers ne. ina ne gidanku a'a sha'aruka ne sarkin soyayya na bu sharu ina ne gidanku anan sai kun san ni ba mu da gida ana amma normal kawai ni ina son ta ne kina san sa a ni me zan yi da shi kasami ma irin jami'a malam ya ki mutane shi jami'a اتق حيثما كنتم على هذه الارض. انت تشوف البنت في الطريق اما تكلي لازم بنت تقول ni fa baki ne kai baki ne kawai ka bude baki kaman hausa nace maka ka ji tsoron Allah. To mun tsoron Allah ai kullu a cikin sa muke kuma insha Allah shine zai kashe da Allah kuma ka ku bani waje faka amma jami'a kun ga ni mutum a ga ni mutum a ku bari ni mutum ne ba mai son fada inna lillahi wa muhammadar rasul. ni da za ku nuna iskanci aikin banza aikin wofi ke ma za ki sa nan baki ne ko ba za ki saka ba karbi ki sa baka ne ce karba ki sa a'a to ko ke fa a jira mu tafi mana a gudun ina